Wato gidajen wajen guda 20 ne, to amma ba dole sai ka zaɓa yanzu ba, amma ina so ka je ka zauna ka duba wanda ya yi maka, idan ya yi maka sai ka faɗa mu kawai sai a fara aiki. Ba matsala dadi. Zan zauna in duba sosai, sannan kuma yanzu ma bari in fara zan tashin je gidan Sumayya in zauna ni da ita mai shawara in nuna mata ta zaɓa mana wanda zai fi wanda ranta zai fi son shi. To ka yi shawara mai kyau, ka je ka same ta ku yi shawara ku zaɓi wanda ya yi muku sai a gaya wa injiniya kawai a fara aiki. Hello dan Audu, na gaya maka karka ƙara bugo min waya, karka ƙara buga min waya, ba ni ba kai dan Audu. Rabe ka saurare ni mana Rabe. Ba za a tsaya ba, na ce ba za a tsaya ba, me za ka faɗa min? Rabe, ka yi min abin da na saka. Wallahi tallahi Rabe za ka yi da na sani. Rabe baka sani ba ne, kana ɗaya daga cikin mutanen da nake ɗagawa kafa a doron duniyan nan wallahi. Kada ka sake haƙuri na ya ƙare akan ka Rabe. Ka dalla gabara nan kai mu ƙaryar banza ƙaryar wofi. Wajen ummi ka zo ko? To ka san ziyara wajen ku na zo dai gaba daya. Haka ne, amma na yi mamakin ganin kai ko wataƙila ko ummi ta ɓoye ma exactly abin da ke faruwa ko? To lafiya dai, wani abu ne ya faru? Gaskiya ne, kada ka ji magana ta zo ma wani bawai. A takaice dai iyaye mun zauna tare da su kuma an yi sotin tsakanina da ummi babu wata matsala. In short, an sa mana rana ni da ummi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faru? Ni kuma ya kashe Haidar ya mutane. Me yasa? Ummi! Me ya faru da ummi kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi. Jaruman nan ta Kannywood wadda aka fi sani da Tima Makamashi ta fito ta yi wa duniya alkawari da Murja Ibrahim Kunya cewa a yau din nan za ta fito. To masu sauraron mu tashar Hausa Global TV kenan, ku danna subscribe kana ku danna alamar kararrawa domin samun ingantattun rahotannin mu da zarar mun dora. Kama yanzu dai bamu san ina wannan shari'a ta wannan babbar jaruman nan ta TikTok ta kaya ba. Amma dai a jiya mun tsinkayi faifan bidiyo na wannan jarumar nan Tima Makamashi tana sanarwa da albishir da kuma kudirin cewa wannan jarumar ta TikTok a yau din nan za ta fito. To masu sauraron mu bamu san me ta taka ba wannan jaruma Tima Makamashi, bamu san kuma menene matsayinta ba. Tunda shi daman dan adam haka yake, bamu san ina wannan matsayi ta taka bayan fim din da take shiryawa ba na barkwanci. To masu sauraron mu ku ci gaba da biyon mu domin tsinkaye wannan ingantaccen rahoto namu. Inda wannan baiwar Allah za mu dora muku cikakken bidiyon wannan magana da take yi kan cewa wannan jaruma yau za ta fito. Biyo bayan kamun kazar kukun da hukumar 'yan sanda suka yi wannan jarumar Murja Ibrahim Kunya kan zarginta da ake da almuntahana da zargi da kage ga wayannan jarumai guda biyun wanda abokanta ne a ko'ina za su je suna tare. Wato mai wushirya da shi da Aisha na Jamu sai musu kage kan cewa su ne bisa sanadin kama ta da aka yi bayan an sako ta daga hannun hukumar 'yan sandan. Ta yi fifan bidiyo kan maida wannan martani a wayannan jarumai guda biyu, inda suka fara tsinkayar zage-zage a social media account ɗinsu. Su kuma ba su kasa a guya ba, inda suka garzaya inda aka ciko Murja a washe garin ranar suka je suka kara kai kararta. Tuni hukumar 'yan sanda suka kara cafke Murja suka taska ta zuwa gidan gyaran hali, inda suka ajiye ta domin tsintar ta girbe abin da ta shuka kafin waiwayowa kanta zuwa ci gaba da sauraron karar su. To masu sauraron mu mun gode da sauraron wannan tasha ta mu ta Hausa Global TV.
ku ci gaba da biyo mu a wannan tashar tamu, ku danna subscribe, ku danna alamar kararrawa domin hakan shine yake ba masu sauraron mu damar samun ingantattun rahotannin mu da zarar jarida ta wallafa mana. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai ɗumbin albarka.